bambancewa. Akwai ƙoshin ciki, akwai ƙoshin zuci, wannan ya sa bitalazum akwai yunwan ciki akwai yunwan zuci. Kuma kowanne daga cikinsu akwai abin da ke ƙosar da shi. Shi yunwan ciki abin da ke ƙosar da shi shine tuwo. Yunwan zuci ba. Sai ƙana'a, haƙuri da abin da ya samu, da rashin yawan burin abin da bai samu ba, su suke kawo ƙoshin zuciya. Rashin haƙuri kan abin da ya samu, da yawan burin abin da bai samu ba, su suke kawo fatara da rashi na cikin zuci. Haka ne yaranmu? Don haka a shimfiɗe ne abin. Kowa yana da maganinsa kusa da shi. Abin da yake damuna da wadda yake damunka ga maganin. In rashin ƙoshi ne na ciki,